ta tauye APC birnin mu da ƙauye ita za ta ƙara samun rinjaye ku tattara wa ɗan Adamu maye duk masu kulle-kulle da alaye ga shawara ku da gara su jaye karan su fafa sai wanda ya waye kashi mutumin busu za su yi kaye da baba dai gasa a tare wani kulle-kulle bai sa su dare yan kundi duk kwayi ku kare dan dole ba amaryar mu ta tare kashi mu shafi mabibi da turare wani yawa da sakuya ai ba a zama kunya a yi doya ko dai a karkace ko a bi hanya inuwar ta sai ta kai nesa giginya wai kuna gani barawo ya ci taya ko kun kasan shi ku za ku ji kunya daga ba sai ka shiga bila sutura yakan ya sallamu gola sannan ta zo a bayan ki farin lula ɗinkin kwarai a kawo ga sitela ka zajiri ku zo kar ku bukila godiya za mu wahala kashin shatima ne bihun bola dar ma alwala don biyi sarki